Sanabin masoyi shi sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana kayi. Ba na so mu sasanta, so nake mu ci gaba da bugawa, sai da kanta za ta gane ni ba tsarar ta bace. Ni kuma sai na nuna miki ke ba komai bace a wajensa, banza kawai ballagaza. Dan Sanabe, ka taro kanka bala'i, wallahi ka taro bala'in da ba za ka iya sauke shi ba. Idan ban auri Saddiqawa, ba za ka rayu ba. Allah ce. Mala Ayuba. Allah ce. Mala Ayuba. Allah ce. Kai ne a fada? Allah ce. Ka da wani muna lafiya. Lafiya lau. Lafiya kalau lafiya ne. Masha Allah. Amma he na ganka da wallahi ranka ina can gona na kan hayi. Na biyo na taso ina bin hanya sai muka haɗe shi. Sai ce mun ba ko ne shi daga birni yake. Wai fadan mai gari yake. Sai ce to ai da ka same ni ka samu mai gaskiya ne Mala Ayuba. wannan abun ba ai na san baka sanya mana baka sanya mana shi ne to bari maza in garzayo gaskiya ne gaskiya ya sunan malamin sunana Usman. Malam Usman barka da zuwa. Ya hanya? Lafiya. To barka da zuwa. Amma dai lafiya? Lafiya kawai. To alhamdulillah. Alhamdulillah. Dalili na zuwa wannan ƙauyen na zo ne ina so zan ɗan gudanar da wani ɗan bincike ne. Kuma ina fatan za a ban haɗin kai. Malam Usman, insha Allah duk abin da kake nema a wannan karkara namu, insha Allah. In dai mun san shi, za mu gaya maka. Za ka yi binciken ka cikin kwanciyar hankali. Gaskiya ne ranka. Nasara da izinin Allah. Gaskiya ne. Shekaru da yawa baya an yi wani bawan Allah da ake cimar baban gida. Malam Usman, baban gidan nan ka gan shi ne? Ko ka san inda yake? A'a, ban san inda yake ba. To ranka daɗe mutumin da ba a san inda yake ba a san inda yake ba yaushe za a zo neman ahalinsa ranka daɗe. Bari mu ji uzurin da ya zo da shi. Ai bincike ya ce. Muna jin kamala Usman. Akwai wani aminin shi To, a birni. Shi ne ya sa in yi bincike a kan shi. Shin asalin ɗan nan garin ne ko kuma? Malam Usman, Malam baban gida da kake ji ake gaya mana. Tare muka wasan ƙasa da shi. Tun daga ƙuruciya har muka girma. Tun da ya sa ƙafa ya bar garin nan shekaru da dama, shekara 35. Ba shekara ka ɗaya rabon da ga baban gida wallahi. Ina haƙuri Malam Ayuba, to ayya za a yi. Tun da ya riga ya tafi, sai dai mai fatan alheri duk inda yake. Can, yanzu akwai wanda ya rage a cikin ahalin shi? Me jakai akwai ‘ya'yan shi da biyu ya haifa, amma ɗaya kawai ya rage. Don ‘ya'yan shi ba sa zama. Saura Salisu shi kaɗai ya rage. Haka yake ranka daɗe. To, ranka dai ina so a min wata alfarma guda ɗaya. Faɗe ta ko mece ce, in dai bai fi ƙarfina ba, insha Allah za a yi. Ina so a kai ni gidan shi baban gida. To, Malam Usman, wannan ne sai ka tsaya kana wani neman alfarma? Ai tun da ka zo fada,
magana ta kare. Wannan Malam haka Ayuba, yake. Ana ka daɗe. a tafi da Malam Usman. An gama ranka daɗe. Duk inda Salisu yake, Na'am. lalle a sada shi da shi. Insha Allah ranka daɗe an gama ranka daɗe. Malam Usman ga kaga Malam Ayuba nan. Godiya nake da. Duk abin da ya faru idan wani abu ma zai iya biyo baya ba na san alheri ne. Gaskiya ne ranka. Muna nan muna saurare. To ba komai ranka. Madalla. To ranka daɗe mun barka lafiya. Mun barka lafiya. Madalla. Madalla. To ai bismillah bismillah. Ai sai mu hanzarta. Alhamdulillah. To garin nan ya sa kowa a cikin natsuwa. To abin da kai to kaga gidan nan ne gidan. Kwarai kuwa. Ke to mun sallawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da mutu. Ai ne da ciki. Waye? Yawwa ka gan shi. Wannan shi ne Salisu. Dakata ba wani abu za mu yi maka ba. Wallahi na rantse da Allah baba in dai akan yarka ne wallahi ni na haƙura ba zan sake kula ta ba wallahi. Haba ma Salisu mu ba wannan ya kawo mu ba. Ni rako shi na yi bako ne. Ya zo daga birni aka turo shi ya yi bincike akan kanin mahaifinka baban gida wanda ya bar gida tun kana ɗan jariri. To amma irin wannan ai sai ku yi min bayani tun farko yadda kuka sa na tsorata? Ai kai ne baka tsaka dalilin zuwa mu ba. Da ganin mu ka ruga ka gudu kamar baka da gaskiya. Wallahi. Ina jin ku me yake tafa da ku? Na zo ne yi bincike akan halin baban gida. An ce kai kaɗai ne wanda ka rage a cikin su. Haka ne. Amma ka san inda yake ne? Zancen banza kenan. Tunda baka san inda yake ba me amfanin zuwan naka? A'a wannan wata magana ce daban. Gaskiya ne. Idan muka yi bincike aka san inda yake za a sanar da kai. Allah ya sa a gano inda yake. Yau sharabona da in ga baban gida da idanuna ni wallahi har na manta. Idan ba za ka damu ba za mu ɗauki hoto tare da kai. To me amfanin haka? Shine zai tabbatar da cewa na zo na yi bincike kamar yadda aka sani. To amma abin da nake so in tambaye ka, shi wancan wanda ya aiko kan yana da alaka da shi kanin mahaifin na? Ni ma ban sani ba ko suna da alaka da shi, wannan dai shine iya abin da aka sani. Ba a yi min ƙarin bayani ba, saboda haka duk abin da zaka tambaye ni ba lalle ne in sani ba. Shikenan. Bismillah. Shikenan mala ai ya isa haka ko? Ai ka gama dauko. To madalla za ka koma to mun gode Allah ya saka da alkhairi Allah ya tsare Allah ya kai ka lafiya. Allah raka taki gona. Anya akwai alaman tambaya a ciki. Wa ma ya sani ko ma barawo ne ma ni ba. To Allah ya saba wani aikin laifin ya aikata abin ni aka zo ake binciken sa ba. Amin ya Allah. Allah ka ji shi malheri. Ni zan koma. To madalla. Madalla. Allah ya yawa. Ba daga dawa na daga gona yanzu gashi har Allah ta tun karo bace na ɗibi kudin tsamiya ba fi sabilillahi. Haba da Allah. Dan sanabe ne. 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 Dan sanabe ne, dan sanabe ne.
yin gida ko mai tsawon zamani sai an dama da ku rayuwa take tafiya daidai. Ga wani sabon labari. Kun san an ce masu kumba suke da susa, masu koma kuwa suke da kifi. Turu da kudinsa alkaki sai na kasan kwano. Malim Multimedia wato katafaren kamfanin nan da ya saba kawo muku fina-finan Hausa su ne suke farin cikin sanar da abokan mu'amalarsu cewa sun bunƙasa hajarsu ma'ana sana'o'insu kamar irin su decoration, DJ, MC da kuma video coverage. Kai har ma da hotuna na kati in kuna bukata ma za mu yi muku editing ku ɗora akan wayoyinku. In dai shagalin biki ne Malim Multimedia mu ne akan gaba. Za ku iya ɗaukar mu gudanar muku da wasanni har da na barkwanci. Malim Multimedia ɗaukar bikin gata. Don neman ƙarin bayani muna nan a Benin Baba Titi, shago mai namba 13 kan titin Abdullahi Mai Kano a birnin Dutsen jihar Jigawa. Ko kuma a tuntube mu ta lambar waya kamar haka: 070-65-35-0861. Malim Multimedia kamfanin nishaɗin maza da mata. Sai mun ji daga gare ku. Sanda zuwa Usman. Ba ko ne da ni aka ga fitar zafi isa na san ka zo. To ba na so ka shigo da baki. Ina son sanin matsayin aikin da na tura ka. Ka je garin Alhaji Baban Gida? Na gabatar da dukkan abin da ka umarce ni. Ka je garin da na ce ka je ka binciko mu? Na je garin kuma na samu dukkan shaidun da ya kamata a ce an samu a halin yanzu haka. Alhaji Baban Gida yana da wani dan uwa a raye a garin? A duk garin akwai wani mutum guda wanda shi ne ɗan shi wanda ya rage a yanzu haka. Subunna ba ta ƙare da ke ne. Bayan mutum ɗan da ya rage. Sunansa Salisu, amma a garin an fi kiran shi da ɗan Sanadi. Ana saka ɗauki watansa. Na ɗauki hotuna shi. Ba ni da gani. Ya kace sunansa? Sunansa Salisu, amma a garin an fi kiran shi da ɗan Sanadi. Ɗan Sanadi. Ɗan Sanadi. Ɗan Sanadi. Kana shi ɗan kamar kusa da mafafa. Allah ya sa bai boko ba. Wannan abin da muke da kai Usman sirri ne sosai. Kamar aljani nake ko? Ina san. Tona min asiri akan wannan harkar. Kamar cire ranka ne daga jikinka. Ba ta sai ko? Haka nake, haka nake. Ka kiyaye abubuwan da na gaya maka. Ka riƙe wannan son ɗauko maka waya can. Ka turo min wannan hoton sannan mu goge wanda yake cikin wayarka. Kada kuskure ya sa ka bar kowane saƙo ko magana da muka yi a wayarka. Na samu guda 7, amma 4 a wannan jihar, 4 ba a wannan jihar ba ne. 3 ba a wannan jihar ba ne. Ni kuma kinga na samu guda 4 amma duka ba ma a wannan jihar ba ne ba. To ai duk na fi ku ruɗani, saboda ni gashi guda 11 na samu, guda 13 kai na samu, guda 3 a wannan jihar take, guda 10 kuma a wasu jihohi ne can. To ke baki san ma a wani local government din hayin malam din take ba? Wallahi ban sani ba. To kin ga dole za a sha wahala kafin a gano ƙauyen da ke nema, tunda ƙauyen ya haɗa wurare da ya dama.
bari zan kwafa a cikin wayoyinku duk zan je in duba na tabbatar da cewa zan iya samun wanda nake nema din a ciki. To shi kenan. Bari in dan kwafa. Da su. Dan ba nan kwafa. Lallazi gan nan yana fitowa sai dai ji na bazar da shi. Allah wallahi. Ai kai masa rangwame da baka dauko shegiyar ba. In na fara an kyamar wukan nan fa a tumbin sa fa na fara caccaka mar fa wallahi karka bani hakuri. Ya za in baka hakuri? Ni ko tabarya? Ai wannan aikin gayya ne. Wannan gayan din fafarta ne na wayo? Kai, wai ya ake ne haka ne? Aniyari. Yana nufin wannan gayan yana da ba zan yi aure ba kenan? Riya ne wallahi sai na kwatar da shi. Waɗin labi kai ma ka zo ɗaukar fansa ne? Na zo ɗaukar fansa mana yana ina ne? Mu ma nan shi muke jira ya fito. Sabu guri ka tsaya mun ƙara yawa kenan. Kawai ku tafi gyara ni kaɗai na ishe shi. Kai ɗan lami, kar ka ɓata min nama. Wannan rigimar tawa ce, ka bane kada in kaddamar masa. Wannan gayan bai san Alhaji bane. A sha an turo mai ritaya a duniya. Ina mara kunya yake ne. Kuma abin da ya kawo mu shi ya kawo ku. Kwarai kuwa, kuma shi ya kawo mu. Yau an zo kan shi. Ido na da ɗan sanabe sai dai ji hayam na kawar da shi. Allah koyo kaga. Na mai na bata na. Allah sarki wannan yaro Allah kai mu ranar aurenka. Mu sha tuwon biski da taushe. Allah kwa'i a gidansa aka gaji ba da saniya to ni na lafiya kuwa ai ki saura ne a gurin lafiya sannun ku dai saura yawa baba sannun ku dai yawa sannun baba to zuwa na kenan zan wuce sai ne hango hankali na kawo sai nace ai nan sai haladu ne a tsaye sai ga nace lafiya Wallahi baba wannan gayan dan sanabe shi nake so ya fito mu kaddamar mar a nan ba za a ƙara jin tarihinsa ba garin nan wallahi. Dan sanabe? Shi din dai baba. In dai dan sanabe ne to kun sha bamban. Kamar ya? Ku kun yi kabar shi ya yamma yanzu nan na baro shi a bakin kogi yana nan ana jiran jirgi kwale-kwale za a yi masa lodi zai haura zai. Aladu. Yana ina baba? Kai ka gan shi ne baba? Ido da ido kuwa. Ai kawai mu je mu afka masa. Yanzu nan ka gani? Kai ku zo mu je a can zamu wallahi a can zamu dan da kansa a ruwa. Ba za a ƙara jin labarin. Allah kiyaye. Wani ga hadda, wani ga tabarya. Ai wannan shi ne ka zo ka tarar mu da ni da ranka daɗe muna tattauna akan matsalolinsa dan sanabe. Salisu, Allah ya taimake ka. ya kai haka? Mutanen gari sun kawo man ƙaranka suna cewa dukkan wurin na yanzu ka hana sauri. Me gaskiyar magana? Ban masoyi shi sanabe yake yi.
ya saka mutanen gari duka kana kayi. Dan sanabe ne, dan sanabe ne, dan sanabe ne, dan sanabe ne. tattauna akan matsalolinsa dan sanabe